صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمده سبحانه وتعالى الذي فقه في الدين من اصطفى من الأنام وهدى من اهتدى بفهم ما شرع من الأحكام. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ذاته وصفاته وأفعاله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيد المرسلين وعلى أصحاب الأكرمين والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan majalisi mai tamu albarka, barkamu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan muku manta ba har yanzu dai muna nan a cikin littafin mu mai suna Samurtani a Sharhi Risala, wanda Sheikh Malam Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidan Al-Qirawani ya rubuta, wanda a baya muku manta ba dai har yanzu muna nan a cikin gabatarwa da mukaddama na wannan littafi tun kafin malam ya shiga farkon babi. To malam ya ci da ci mana wa'alam, malam ya ce ka sani cewa anna khairal qulub, an ce lallai mafi fiyayyen zuciya shi au'aha lil khair, zuciyar da take kiyaye alkhairi, kullum alkhairi take kiyayewa, tana faɗan alkhairi ba sharri ba, to ita ce mafi fiyayyen zuciya. Domin cewa zuciya ta alkhairi ita ce wanda za ka yi alkhairi ta dinga faɗa, amma ko zuciya ta sharri wanda ba ma so Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya zuciyar ta zama irin wannan zuciya ta ce wanda ita ba ta kiyaye alkhairi, da sharri ne za ta kiyaye shi, sharri ta je ta faɗan sharri, ai wannan ya kaza wannan ya kaza. Da za ka yi alkhairi sautu dubu ba su faɗa ba, da haka shari ɗan ƙwara ɗaya sai ta yi ta faɗa kafaji zai ce shirin zuciya. Kuma malam ya ce wa'abjal qulubi, mafi ƙaunar zuciya, zuciya da ake ƙauna ita ce wanda ake ƙauna ga zuciya da khaira ga alkhairi shine isal khair, a shigar mata da alkhairi, zuciya ta alkhairi ko a fara sa mata alkhairi. Malam ya zuba sharri ilaihi, matuƙan sharri bai fara shiga zuwa ga wannan zuciya ba, domin cewa in aka bar zuciya tun tana ya ƙarama ba a sa mata alkhairi ba, to akan shi za ta taso akan sharrin nan. Amma ko tun tana ƙarama malam ya zuba sharri ilaihi, sharri bai ga shiga zuciyan mutum ba lokacin da yake ƙarami, to in alkhairi ya fara shiga akan shi za ta tabbata har ta girma. In shari ya zo na daram dam, to ko alkhairi zai zo su dubu ba zai iya zama ba, tunda shari ya ga zuna. In alkhairi kuma ya shiga ya zo na daram dam, ko shari ko suna zai zo ba zai iya zama ba shi ma ɗin. Ka gani malam ya ce malam ya zubi ku shari lai, matuƙar shari bai ga shiga zuwa ga zuciya ba. In san manzon Allah ne tun kana ƙarami aka samu ka san manzon Allah akan shi ka taso, domin cewa Sheikh Ibrahim Inyas yana cewa أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى فصادف قلبا هاليا فتهكما. cewa son annabi Muhammadu ya zo min da Sheikh Ibrahim Inyas
yace qabl an agifal hawa, tun kafin in so wani soyayyen duniya ne, soyayya ina so in samu mulki ne, ko ina so in dinga ganin ni babba ne, ko soyayyen duniya tun kafin ya zo min, to san ya fara zuwa min sai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo min. Sai ta zo fasada fa kalban halin fatahaka ma, ya samu zuciya na mobinciya empty ba komai a cikinta. Kai kawai fata kama ya samu guri ya zo na taram da ko shirya ko wani soyayyen duniya ba zai iya zama ba, saboda san mazan Allah shi ya fara zama da tabbata a zuciya na, inda shi Ibrahim. To ka gani malam yace a fara samun su alkhairi matukan shirbi da za a shiga zuwa ga zuciyar nan ba. Malam yace wa aula mafi cancantan ma wani bihi annasihuna masu nasiha, ma abinda annasihuna masu nasiha uniya suka shagala bihi da shi, waga giwa fi ajrihi ragibuna masu kwaɗayin lara suke kwaɗayin lara a cikin wannan abu. To shin wani abu ne? Shine isa alkhairi la quluba awdatul mu'minin, abinda masu kwaɗayin lara suke kwaɗayin lara a cikin shi, suna neman laran ubangiji a wannan aiki. To wani aiki suke ƙaunar su samu lara? Shine isa alkhairi la quluba awdatul mu'minin. Suna son su dinga sanya alkhairi, su dinga kullum su alkhairi zuwa ga zukatan ƴaƴan mu'minai, abinda suke so kenan. Su wa'annan mu'minai suna so su dinga sanya alkhairi bisa zuciyan ƙananun ƴaƴan mu'minai, domin cewa tun suna ƙananu in suka samu su wannan alkhairi, tunda an ce malam bi kushen wilai, to su ma sai su fara sa alkhairi a ciki, kaga dan su samu lara su ma suke sa a zukatan ƙananiya, domin cewa liyar saka fiha ai tun suna yara suna musu haka, ai zai tabbata a zuciyarsu, ya tabbata in ya tabbata kuma a zuciyarsu ai shi kenan abin da ake so kenan. Wani ce ai nan ya tabbata ne a zuciyarsu. Kuma wata bihu da faɗakar da yara alama alimin diyanati, mita ma'alamtan addini, a koyar da su a can ma'alamtan addini, a kai su ma'alamta cewa makaranta kenan, a koyar da su karatu a can makaranta. Kuma a wannan makaranta ma'alamtan addini kenan a sanar da su qawaidul islam guda 5, a sanar da wannan yara kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi su wa'annan qawaidul islam guda 5, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bunyal islam ala 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شامزان الله يتي أنجنا مسلمين ne bisa ga abubuwa 5, wannan abubuwa guda 5 su ne: na farko shine ka shaidawa mota da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, tauhidi kenan. Na biyu ka tsaya da sallah. Na uku ka bada zakka. Na 4 ka azumin watan Ramadan. Na 5 ka hajjin ɗakin Allah ga mai iko. Kuma mai ikon nan ba shine wanda ke da lafiya ba, yana da ciki. In kana da lafiya, kana da abun hawa, kana da guziri, to kaga Allah ya baka, to sai ka ne. To kaga wanda ke da iko zuwa ga gaishe ga tabarki to je in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina yara a sanar da su ka'idojin musulunci wanda aka gina musulunci akan wa'annan abubuwa 5 a sanar da su kamar Allah ka tsakan Imam Qurtubi ya waƙe wa'annan ka'idojin musulunci guda 5 cewa qawaidul islam kam safalami ma ja'a bina saladi sumuhu kami awwalaha tauhid wa salatu summa siyamu ba'dahu zakatu wa hajj baitillahi bil musta'i ذاك الذي بلا أجر في البقاء
cewa ƙa'idul islam kamsu fa'alami, ƙa'idojin musulunci jimam ƙotabi da waƙe su ce guda biyar ne fa'alamu ka san wa'annan fa, domin cewa ma ja a fi nassil hadisin mukami kamar yadda zo a cikin nassin hadisi abin kyautata. Na farko shine tauhidi, cewa ka iman da Allah ka shi da mota da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammadu manzon Allah. Na biyu ka tsaya da sallah. Na uku ka ba da zakka. Na hudu ka hajjin ɗakin Allah. Na biyar kai azumi. To nan guda biyar idan wanda aka gina musulunci a kansu duka yara su san su amma alamtan addini fa sai sa shi ma malam na ce a malamtan addini a sanar da su wa'annan yara ka'idojin musulunci wanda aka gina addinin musulunci a kansu. Ko ba shi kaɗai fa za a kanar da su ba, a'a wahududu shari'ati da iyakoka na shari'a, iyakan shari'a ga abin da aka ce duk a sanar da su a malamtan addini. Hakan da za a musu ba kai da adana kare su bane ligatu ala su horo akan wannan aiki, hora su akan wannan aiki. Wannan ya ce wa alaihi, wannan ce na san shi in ji malam Abu Muhammad ya ce na sani cewa duk da an ce a hora su akan wannan aiki na san cewa ba dole bane a kansu ba. An ta ƙiduhu min duni ƙulubuhum, zuciyarsu an ta ƙiduhu ta ƙulla shi fidini wai yana cewa yana cikin addinin ba dole bane su ji son su an ce musu ta ƙulla ba, a dai ce su hora su akan wannan aiki fa sai sun yi shi duk da ba dole bane a gare su ba. Wata amuri bihi jawaruhum gaɓoɓinsu, wata amuri ta aikata bihi da shi. Ana ce shi ma ɗin ina san cewa ba dole bane sai gaɓoɓinsu ta aikata da shi ba, su dai saba da yi ne, saba da yadda za su yi, za a yi ruku'u ga wannan, za a yi wannan ga wannan, yadda za su ɗaga hannu su saba dai da wannan, ba a ƙale su kawai a ce ai su ƙananan a'a su saba akan wannan aiki ga zan da gaɓoɓinsu za su duka. Wani ce a masu wannan duk da cewa ba wajibi bane a gare su ba, in ji malam. Kuma ne ce wata amalu bihi jawabu fa innahu ruwiya anna ta'limu sigari da kitabillahi yutfi'u kitaballah. Malam ce domin cewa in aka koyar da su sun suna ƙananu yadda za su duk da wajibi na gare su ba, ai an taimake su, domin cewa an ruwaito cewa lallai sanar da ƙananun yara karatu ana karantar da su littafin Allah yana fitar da fushin Ubangiji. Tukara kaga in ba koyar da su ba ko kila zai ma iya zama wasu mutane, zai iya zama mutane su aikata wani laifi, in Allah yana so ya sauko da azaba ne. To kuma da ba duk wa'annan yara ba to da Allah ya sauko da nan azaba kuma tuka gani, amma don saboda wannan yara an san da su littafin Allah sai Allah in azaba zai sauka sai Allah ya kala wannan azaba ta zo kada ita, ko daidai wani masifa ko wani dai abu ko an zunubi ko an laifi to in Allah azaba zai sauka ko ya aga hukuma to ko da yara littafin Allah sai ya bice da fushin Ubangiji sai Allah ya ki sauko da wannan azaba. To ka gani su ma ina yara ina ga kuma san da su littafin Allah, domin cewa ya zo a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula ibadu ruka'u wa sibyana gudda'u wa baha'ima gutta'u subba alaikum al'azab as-sabba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan bayan Allah masu siyo ruku'u ba da kuma ƙananan yara wanda ake shadar da dabbobi masu kiwo, daga Allah ya ce dabarun su ba da lasubba alaikum al'azabar sabba, daga Allah ya ce da an saukan ma mutane da azaba zuba ku tukari. Ina ga kuma a ce ana san da su littafin Allah nan fa shayar da su ake yi,
shayar da su yana cikin abin da ma Allah bai saukar da azaba ba, ina kuma littafin Allah mai girma ake sanar da su, shi kuma ya kake gani ka gani. To su ma yana da amfani sanar da ƙananan yara littafin Allah, yana bicar da fushin ubangiji. Yau da zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ce wa anna ta'alimu sha'an fi sirri kan naqshi bil hada, lallai sanar da ƙaramin yaro ƙananan yara tun suna ƙananu ana koya musu abu suna lokacin suna yara to wannan in ka koyar da su za su haddace wannan abu ba su ta umanta shi ba, za su haddace shi kan na ƙashi filhadari kamar rubutu ne a dutse ya gara su haddace shi. Yanzu ka ɗauko abin ƙwarzana dutse, ka ɗauko ka samu manya-manyan duwatsu na naka, ka ɗauko abin ƙwarzana dutse in za ka ƙwarzana sai ka sha wahala ka ƙwarzana haka rubuta wani harafi ba ko alifin ko ba'un ya dai rubutu ka sun yada daga ya rubutu bayan ya fitar da wannan dutse, to wanda zai iya zuwa wace zai goge maka babu shi ya rubutu kenan. To yayin da bai taɓa fita ba haka shi ma bai taɓa fita a kwakwallon ya gobe ya haddace ta kenan har abada in ba dai wani iko Allah ba. In dai haddace to maza Allah ya ce kan na kashe da hajjar ne fa kamar rubutu ne a dutse haddace wani ƙaramin yawo in ya haddace abu ai shi kenan kawai. Domin cewa an ma ka koya abu tun kana ƙarami mutum zai ga in ya haddace zai taso yana yi, ko a koyan kudin kana za ka taso kana yin wani abu, amma ko an sai da ka girma yanzu dai za a maka ka biya amma ba dai ɗora sai ka manta shi kaga ka girma kenan. Domin cewa wani malami shi yana faɗan cewa ya ce awa ni una sun mata allam tu fil kibar wala su bina sun mata allam tu fil sigar, cewa malamin ne ce a rani una sun mata allam tu fil kibar, ya ce ni ina manta abin da na koya lokacin da na girma. Zai shi wannan malami in dai koya abu lokacin da ya girma to faci masu ya gaya manta, amma ko ce walastu bi nasi mata Allah ta fi siga ban zama kuma ina manta da abin da na koya lokacin da nake ƙarami ba. Ni shi wannan malami da ya girma ne kuma yanzu sai ga yana manta, amma lokacin da yake yawo sai ga duk abin da yake yawo yana kawo su kuma ka gani. domin malamin nan ya ce wa mal ilmu illa bi ta'allum fi siba wa mal hilmu illa bi tahallum fil kibar, cewa neman ilimi bai zama ba sai dai lokacin da kake ƙarami, shine ilimi ya kamata ka dinga neman ilimi lokacin da kake ƙarami, lokacin da kake ƙuruciya. kuma mal hilmu illa bi tahallum fil kibar, haƙuri da haɗewan fushi bai zama gare ka ba sai a lokacin da ka ji wani aka fara haɗewan fushi da haƙuri da dukkanin abin da ya faru da ka. domin shi yaro shi mai sani shi da iyakansa abin da zai ci ne ya sani, to ka gani ba wani tunani yasa shi zai haddace, amma shi ba zai dinga tunanin gida ko kaza yanzu zai je kaza, to ka gani shi kuma ɗan yaro ba komai ba wani tunani a kwakwalwar shi, to ka gani fahim take kawai zai ta zuba mishi karatu ne shi zai dinga ɗaukewa in dai haddace kamishi haka ka za a zo ganin da zai ya ɗauka yadda ba ka tunani, to ka gani in yana ƙarami ka koyar da yaro ba zai taɓa manta shi ba. domin wani malami shi ma yana cewa ne alim bani ka shiga gani kabula ke bagatihin falai sayan fa'u ba da lake bagatar adabu inna al-ghusuna idha qawwamtaha tadalat walan yalina idha qawwamtaha lahashabu. wannan zan dakata saboda ƙarancin lokaci, fatan Allah ya kawo na fahimta da ganewa, Allah ya saka iyayen da alkhairi, Allah ya saka malaman da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya juna da ƙasar mu lafiya na afan wanzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد يا ربنا.